Ke da gidan uban wa kike halan? Ke ko ba kije na miki magana zaman kanki kika gidan gala. Ayya, ashe kai ka aure na ba ni ka auren ka ba. Ina ruwanka da inda naje? Ina ruwanka? Ki ni zaki ce maka ne yana mijinki Allah dai ka ne an baki ma hukuncin gashi. Wallahi kana isuwa sai na halbe ka. Kana isuwa. Oh my God. Baba, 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 baba. Wallahi karata ka ba kwana na ka baran kashe tebur nan wallahi ba kwana na ka. Wai mi ka waro. Ai ka san abin da ka waruwa. Wallahi magana ɗinkin sallah. Ba ka yi min ɗinki ba. Yallo kuma ba a yi mai ɗinki ba. Mi ka kani da mu kenan ba ka yi mana ɗinkin sallah. Sai ka yi ta kawo mana gwanjo. Ga sallah wai sai ka ce mana mulkin Buhari na mai hawo. To ba ba To bibis ta ce mu tambaye ka ɗinkin mana hannun mu ko da hannun tela. Ko kuma baka sai ba mu je. Allah sarki iri tela shine ba ɗinkin ku kuma je Allah ya mai cika kun ga ku ba batun sa sabon ɗinki. Ku yi hakuri sai wata shekara. Chai!